daidai lokacin da haihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabato, ma'ana daren litini kenan, ranar litini kenan. Sai da Amina ta ce irin ayoyi da na gani, ta ce sai na ga taurari sun ƙasa sun kusanto da duniya. Sai da Amina ta ce sai na ga waɗansu halittu suna ta saukowa, mala'iku ne wanda Allah ya turo su tarbi annabi Muhammadu. Sai da Amina sai ta ce can sai na ga waɗansu mala'iku zaɓaɓɓu, a tare da su a hannunsu akwai tuta guda uku. Ta ce tutan farko sai na ga an kafa ta a saman ɗakin Ka'aba. Tuta na biyu sai na ga an kafa ta a daidai saman ɗakina. Ta ce tuta na uku sai na ga an kafa ta a masallacin Baitul Maqdisi. Sai da Amina, matayen da Allah ya turo su masayyada Amina tausa su karbi haihuwar manzan Allah, na farko sayyada Hawwa'u matan annabin Allah annabi Adamu, sai sayyada Saratu matan annabin Allah annabi Ibrahim, sai sayyada Asiya, sai sayyada Maryam. Waɗannan su ne mataye waɗanda suke masayyada Amina tausa, suna gaishe ta saboda mene ga shugabanan ya zo annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su ne suka karɓi haihuwan annabi Muhammadu. Sai da Amina ta ce a wannan ranan la ilaha illallah, sai na ga wani mala'ika ya zo, a hannunsa akwai ƙwarya na dinari, ya zo a ciki akwai ruwa. Lokacin ishi ya kama ni ya ce a bani, ana bani la ilaha illallah, take sai na ji wannan ishi